Insha Allahu Rabbi wannan aikinmu ne na yanzu. Yanzu muna yau Alhamis insha Allahu Rabbi kamar da kuke gani wannan wani bawan Allah ne wanda muka fitarwa da adadin sefa. Wannan aikin na mutum uku ne kamar da kuke gani su ma ɗin suna ɗaya daga cikin wanda suke bibiya wannan shafi insha Rabbi rana guda dai suka ce dai za su ɗauki wannan namba ta mu su yi mana magana domin a gabatar masa da aiki kamar da kuka sani su ma mutane ne 'yan Nijar. Insha Allahu Rabbi su uku ne duk da dai 'yan uwa ne. Duk da dai sun ce ba sai an kama suna ba. To dai wannan ba damuwa insha Rabbi adadi ne na sefa ce ta miliyan 70. Sefa ne na miliyan 70 muka fitar da shi nan take a cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba muna kowa da kowa fatan alheri. Musamman mutanenmu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Lawan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatana, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran umman mabiyan mu jama'a mu na faɗin duniya wanda suke bibiyar wannan shafi na mai farin jini mai tana aka dangata Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka daure ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa sauran saki sabon asirai za ku daga samu kai tsaye daga wannan ƙasaitaccen shafi na mai farin jini mai tana aka dangata Malam TV kamar kullum kamar ko da lokaci yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asirai a cikin wannan gida mai albarka insha Allah Rabbi. Idan yau ka fara kallon bidiyon nan ka tabbata ka yi subscribe saboda ta hakan ne za ka samu damar da za ka ci gaba da kallon manya-manyan bidiyon mu idan mun saki nan take a cikin sauƙi. To dai muna yi kowa da kowa fatan alheri. Insha Allah Rabbi mu muna aiki ne da iya zallar turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da dama in babu hoton tafin hannu suna insha Allah Rabbi ko sunan mutum kuma za a yi ɗaukar lambar mu a yi mana magana a WhatsApp ko kuma a kira mu ko kuma a tura mana message ta waya insha Allah Rabbi za mu saurare ka duk inda kake a faɗin duniya. In dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sada ka da wannan bidiyo na mai albarka insha Allah Rabbi za ka yi ɗaukar lamba ka yi mana magana nan take a cikin sauƙi kuma alƙawari ne amana ce za a saukar maka da adadin dukiyar da kake buƙata ko nawa ne kake buƙata insha Allah Rabbi nan take a cikin sauƙi. To muna yi kowa da kowa fatan alheri. Akwai waɗanda suke yawan yi mana fatan alheri waɗanda ba ma da damar da za su iya mayar musu to a wannan gaɓar dai suna dai jin mu to dai muna yi muku fatan alheri waɗanda kuke mana fatan alheri waɗanda kuke kira mu suke saka mu tambayoyi waɗanda suke kira mu suke saka mu ayyuka waɗanda suke kira mu suke saka mu bincike waɗanda suke kira mu suke mana fatan alheri. To insha Allah kan muna yi kowa da kowa fatan alheri alhamdulillah.